hakuri ba. Ba mu sani ba ko baba ɗan ba ƙara ya ji saƙon Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, mutumin da ƴan bindiga suka kashe ranar 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014. Ba mu san takamaimai yaushe ne wannan magana ba, amma daga watan da aka kashe shi zuwa watan Disamba lokacin da jam'iyyar APC ta tsaye da shugaba Buhari a matsayin ɗan takararta watanni 10 ne, kuma shekara da wata ɗaya kamin a yi zaɓe. Duk da haka ga hange da kuma shawarar da ya baiwa 'yan Najeriya idan har Allah ya baiwa shugaba Buhari nasara. Alƙiblan mu kenan jama'a, amma kuma ku sani Buhari bai da kuɗi. So da haka duk wanda zai aiki a madadin Buhari, to kada ya sa rai za a bashi kokwaro. Kada kuma ya sa rai in an fara mulki za a zo a yi mai fenti a gida. Dan barin gaya muku. Buhari ko ya samu ƙasar nan ba zai iya gyara ta a shekara 4 ba. Abinda muke fata matakin farkon Buhari ya haushi ne, barna ta tsaya. Barna ta tsaya. Abinda muke fata kenan yanzu muna neman kadarkon da za a jefa wa barnan ne ta tsaya. Yanzu ba magana gyara ake ba. Ya kamata talaka ku gane wannan. Irin wannan yunwa Buhariya da aka kai ta cin garin kwakin nan, to kowane talaka ya shirya. Sai an yi irinta, saboda gyara za a yi. Gyara za a yi, ya kamata mutane su gane, don kada mutane su zo su ce, malam ku kuka ce mu zaɓi mutanen nan gashi ana yunwa. A'a, yunwar za a yi irin ta 'yan Ghana ne. Ka je ka samu duk mutumin Ghana sun sha yunwa, da Jerry Rawlings ya hau an sha wuya, amma yanzu gashi nan ta gyaru. Yanzu duk inda ka ga ɗan Ghana a ko'ina a duniya yana zaman ganin dama ne. Amma 1980 sai da 'yan Ghana suka cika ƙasar nan tamu, sai da suka cika ko'ina saboda yunwa da ƙishirwa. A lokacin wani dattijo ya zo yana ba da labari, duniya na kwance 1980 yake gishirin miya na sile ake siye a Ghana. Ana ta mamaki, sile, gishirin miya sile. Saboda rayuwa ta yi kunci, kamar yanzu a ce ne gishirin da za a sa a miya sai an sa na naira 1000. Miyar kullum sai an sa mata gishiri na 1000. Wace irin miya ce wannan? Haka Ghana ta zama. Amma yanzu Ghana ta gyaru ko bata gyaru ba? Daga cikin gyaruwar da Ghana ta jama'a yanzu duk Africa, in ka cire South Africa, babu ƙasar da matsayin ilimin su ya gyaru irin Ghana. Sannan harkar tsaro babu kamar Ghana. Yanzu ga Ghana sun samu man fetur. Ghana sun samu man fetur. Sannan dan girman Allah ka je ka zauna a Ghana ka ga ɗauke wutan da za a yi. Ba Ghana ba, Kwatano nan, Kwatano. Ka je ka ga ana ɗauke musu wuta? Suna rasa ruwa a Kwatano? Nijar nan ba a ɗauke musu wuta, amma fa mu muke ba su wutar. Mu bayar, amma ta mu ta mutu. Amma su suna can suna shan haske. Abin da nake so in gaya wa talakawan mu shine, jama'a ko kun zaɓi Buhari za ku taya da addu'a ne. Matakin farko, ƙasar wallahi Allah ya azurta mu, amma an yi wawurar da in Buhari ya hau, hatta shi kanshi abin da yake tunani na za a shaƙe wasu marasa gaskiya a amayo yana da wahala. Abin da mu muke fata a tsaye da zalunci. In aka tabbatar zalunci ya tsaya, sannan sai a fara shawarar ya za a ci gaba. Saboda sun yi kace-kace da ƙasar. Duk mutumin da ya rike mulki kwana 7 sai ya azurta kanshi arzikin da in zai shekara 70,000 ba zai ainihin talauci. Zai wawura ya je adana. Ya wawura ya je adana. Marigayi Malam Awwal Albani Zaria kenan aka ji.